ma alhaji gaskiya san abin da ake ci sai ya yi za ka sai ka kira alhaji sai ya to mu sanar da shi Allah ake ci bari a ji a ga Daddy. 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 yes Daddy. ina fatan mun ga ya ga ma abin da ke faruwa gaskiya kuma tsara da ganin kana what that's problem to ne ka ni yanzu wallahi lokacin da muke karɓar kayan na akwai wanda ya gane wallahi akwai matsala babba an kama shi mun bi shi mun rika shi mun canza ko kashe shi ban kashe shi ba amma ya kyamara da ya doka tana nan ya aje ta ina kyamara ka tana ta cikin daji aje ta a ji maza a nemo ta to yayi zan tura rana ba a ji a dokuta ba na so ku je yanzu kusan ba na ni ba ta tsarawa yawa ba za sala ba akwai matsala ba ilma sauta ba babu matsala a je yanzu ba na so wani abu Sarah.